Bai! Kawai shi ke nan saboda an tura mu Isra'ila. Na ga shugaban ƙasar Isra'ila mun samu na harbe shi. Shi ke nan sai Barack Obama ya kira ni muka zo na mitin. What? Matsalar igwa kenan wallahi. Ita igwan nan kaga da na hauta. Na dinga gudu da ita ba da akwai na ba sai a dajin Sambisa. What? Kai! Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawwa soja. Kanal. Salamu alaikum. Uwar gida. Ina jin sojoji. Asma'un ba ta nake. Sojoji suka turo mu. Sannu fa abokina. Sojojin suka turo mu ko? Wani soja kuma? Suna kofar gida. Ba gane ni bane abokinka? Ai bari in gaya maka wani shahararren yaƙi muka tafi. A nan dajin wala wai. Abokina Allah ya baka lafiya. Da muka samu bama-bamai aka kwaɗanta musu a kwano. What? Yadda nan aka samu yaji mu dinga haɗiye. Bama-baman? Abokina ciwon nan aka fa naga alama kamar gaba yake ƙara yi ba. Anya ba za mu kai ka da wano ba kuwa. Daurin nan fa a gida ba zai kai mu ba. Fulogi ga fulogin nan. Fulogin da kake ta kira gashi dai yau na zo ma da fulogin nan. To da igwar ka zo kenan. Fulogin da kake ta kira. Fulogin igwar ne? Da sani ko shi zai dawo da memory naka kai dawo daidai. Fulogin da kake ta kira. Na ce ka je ka so min fulogin trailer. In ka kunto min shi, ka haɗa min shi da zogale. Fulogin? Ka haɗa min shi da zogale. Akwai rama a kusa? Abokina akwai yunwa kake ji ne kan. Kuma gashi alamun ka kuma bai kama da mai jin yunwa ba. Alamun kana cin abinci abokina. What? Kai, ya kake tura min ne haka? Abokina wannan mashin. Karfa ka samu wannan mashin duk shi ya saka a cikin wannan halin. Wannan mashin duk shi ya saka a cikin wannan masifa da bala'i. Fulogi ne. Sai da na ga yawa Ali Gwaska kar ya baka ɗanin mashin din nan. Kar ya baka baka iya ba. To ka san Gwaska mutum ne mai tausayi mai imani mai jin kai. Fulogi ya baka gashi yanzu kai losing memory. Wannan fulogin da kai ne. Ga ko fulogin a jiki dai wani ma. Ka gane? Da Allah ne mun Hafizu Kwarto. What? Ka dai mun Hafizu Kwarto yanzu. Zan ci ubanka. Me gidan namu za ka dinga ce Kwarto? Duk da haukanka in ba maka mugun duka wa dan kwal uba nake. Ina Igwe yake? Dan Allah dan Annabi kai wa Igwe magana a kunce ni. Allah ya baka lafiya. Iwa Igwe magana a kunce ni. Allah ya baka lafiya. Ka karɓo mun iPhone. Baka lafiya. iPhone, Samsung. Wayyo Allah. Kai wannan ina ganin sai na kira ku asibiti za mu tafi da wani kamata a kai ka. Zaman ka a gidan nan ba shi bane. Zaman ka a gidan nan ba zai kai mu. Ka samun da wani din a leda. Da wani din ma? Samun ita a leda. Ka kunshe min ita ka ajiye min ita. Zai sama ita abu. To sai dai abu. To Allah ya baka lafiya. Wannan mashin. A Sama'u! Wannan an yi ka ci abinci kuwa? Kai, ka kai mun a Sama'u nan Arewa 24. Ɗan jarida ce ta zan kai mata Arewa 24. Ka ce su murƙushe mata wuya. Kai mun ita gurin Ali Gunzak. An gaya fim take sha'awar yi ita? To haɗa ta da Bashir ɗaya. Wannan kuma babu ruwa na. Ka tafi wani ɓangare da ga dai fulogin da kake ne. To fulogin ne? Fulogin ne? Samun shi a igwar. Ka taya min da ita. Ina nan yadda zan fito in hauta. Wannan mashin duk shi ya saka a wannan. Wai me kaje kai karo ne? Wai me kada ka ne? Kai. Wajen kirji yarinya nan na daka. What? Wallahi fi da dalilin da ya saka sai na ga fulogin a hannu. Da mace kuka karo? Da mace muka karo. Zai ci uwarsa babu layin. Ya ci kutumar uwarsa mazaja. Kai, za su ɗaure ka babu ruwa na fa. Gobe za mu je ɗaurin auren Nura Alijo. Kai ka san shi waye kuma ka. Allah ya baka lafiya abokina. A'a mun Allah ya baka lafiya.
ba abu ba wallahi. Ni flogin ji nake in kai shi ba ka dawo haicinka da kake magana flogin. Na flogin yake ne. Gashi. Nuna. Wannan ne. Abin dariya ne. Ka ce an kwada ma gari an kada ma abin gida an kada ma. Ba barka da zuwa. Yawwa barka. Alo. Yawwa dakta, yanzu ga na gashi. Na so in mai da safe sai kuma Allah bai ba na wuce kasuwa. To amma yanzu na shigo gidan. Ina ne ka ce zan yi mai allura ga ni gashi ga allura. Muƙamuƙi. Yaro ina ne muƙamuƙi? Baba nan ne fa. Na? Yi wa. Ai. To na ga muƙamuƙin. Kai. To a tsaye zan saka mai ita ko kuma in yi ta daga rigingine. To kwatanta min ina jiran ka turan yadda ake yi ta WhatsApp ina a siteki. Madalla. Baba na ce kana magana a kwatanta ma inda za ka yi mai allura ba. Baba allura ba ta son garaje fa ba. Da a haƙuri likitan ya zo ya mai da kansa ba. Haka zai kai ma inda ba a yi masa. Yaro tun daga azan a mashin. So ku ya roƙe min shi da Allah. Daga azan a mashin shikenan ka bi ka susuce. Ai. A ƴan unguwa duk dangin ma ba mahaukaci. Ina flogin. Ka ci ubanka da flogin. Kun ɗaura min flogin? Baba da lura ce, ka daina zagin sa ba da lura ce. Kai magana flogin nan ba za ka daina ba. Kwara da Allah ya sa ka dawo fulogi da kake ta basilin sai ka ja mana bala'i. What? Wanda da koko bota. Wai za ka ci? Za ka ji biredi ne? Kana cin abinci dai da kyau yanzu. Koko bota. Kana cin abinci ko? Ina koko bota. Wata ake sawa a biredi? Za ka ga koko bota. Baba kakkai mai allurar na baba kaɗan. Baba ka dakata tukunna baba. Ka yi haƙuri da likitan na tunda ba gaggawa ake yi wa ba. A yi haƙuri ai ta allura ba ta son garaje. To haka za a bar shi ta buga. A dai ya haƙuri dai baba. Ka ɗan yi haƙuri zuwa an jima kafin baba kakkai mai allurar nan Ka duba ka ga mai ɗakin nashi ya buge ta wallahi. Ya buge ta wuf. Yanzu ma wata yarinya na ita hanya wai yayi mata ciki lokacin yana lafiya. To wannan me ba zai iya aikatawa ba. Ka ja mun abun magana, ka ja mun abun kunya wallahi. Wallahi baba bagar take ta yi ma ko dan sana dan masani a Tonu. Wanda ta kaya wai ya zo ya tafi da shi. To ai kiyo ga halin da yake ciki. In ya zo ma ai ya ga a halin da yake ai ya saurara. Ko ana shari'a da mahaukaci. Haka na gaya mata. Ina dan masani yake. Dan masani. Yana cin yana aiki. Da shi zai zo ya tafi da kai aiki. Wane ne dan masani? Wani da cikin dan sanda ne wanda yake aiki bisa gaskiya. Wallahi wa inna Sami shi a leda. Dan masanin? Sami shi a leda. Kai. Allah ya baka lafiya. Ba. Baba ka dakata. Baba dakata. Kun ba bacci ba wannan fa ya ce jiya fa sako ya ta yi kana jin shi. To baba ai wanda a mai allura da zai bacci. Allah ba zai kama shi da laifin ba. Baba ka daina kai mai baba. Akwai taya mata mutu shekaran jiya nan. Irin wannan tsautsayin ne a kula ita ana mata allura ba mata kwana To bara in rage ta. Na ga ba yawa ta yi ba ba yawa ta yi ba. Ta kwana uku ce. To da na ga ba a samu an mai ba. Sai na ci kota yanzu na cika sirinjin dam. Ka haɗa su gaba ɗaya da kwana uku? What? Shi sa masana kullum suke faɗa. Ko da likita ma ko da. Bara in tambayi likita. Ku ba aikin ku ba. Sai ku ban mu ma me. Sannan abokina. Allah ya baka lafiya. Alo? Dakta, ban mai ta safa ba, kuma tun ran da ka ban allurar ban ganta ba, yara ne suka jefa ta bayan gado. To yanzu da na ganta sai na zuke ta gaba ɗaya ba zan iya auna mai ita ba? A'a, sai dai a kai ta lamba ɗaya. To ai duk lambar ta goge da yake kaga ƙura duk ta ɗan shiga ciki wallahi. To Allah ya sauke amin sai ka ƙara so. Watan ajiye wannan. To Allah ya kaka lafiya. Yawwa ka ji ko baba? Ka ji magana ta ko? Salamu alaikum. Yi wallahi.
Arzan ya je a babur din nan ya gangara nan gangaren malafa ba birki wallahi ki kake ya daki wani garu kawo shike na yanzu yazo sai surutai yake wallahi babur din ma na ce a siyar da shi wallahi Alhaji Salisu Alhaji Salisu za ka ci kutuma wallahi da sauki ne sai dai an ci gaba da mai tobi a ci gaba da mai tobi Ai wani zagi baba. Wallahi tallahi. Wayo. Baba ka kai ba alluran nan fa. Rike mun shi. Rike mun shi. Ban da wani daurin baba. What? Rabi zan kai ta. Wayo. Rike mun shi, rike mun shi. Rike mun shi, rike mun shi. What? What? Ta shiga ai baba. Ta shiga. Kai hai bacci. Baba wannan ai dole yi bacci. Shike ne ce ta gama. Shikenan ko? Ta gama. Yi bacci. Shikenan ni a wurin gada. Ka biya na ga mai takin naki tana mabuta ka ce ta dawo. To. Yayi bacci. Ka ce ta dawo.